Ina gosga. Abu ya ito Allah sai adi. Da yawa to godiya nake na gode. Wai akwai nan sai kayan sallah naka so in kiwa tashi a lede shi. Wallahi kai ji wata karama yare a karama. Ban gane ba ni na uban. Tana da kyau wallahi dan ta birgi ne. Ke ke ga waki sha mata baki. A yare da kike gani ko nan da can bata da guya. To ko za ku ada meta. A to shikenan bai da matsala. Ke ban gane bai da matsala ba gashe ga ejuwa. Wallahi ke wada mai katon cikin ga da katon goshin ga. In bai ban min shiga so bala ba yanzu ina tika mai kashi. Kan waga bagar da zaka zo ka ce kaga same magana kai wallahi gaba ɗaya kama da goma ka hake shegewawa banza sauna ta zo da hankali ku an ga biran da zakare dan shuli mai kama da mutanen da ke ga mara wuce gida ɗaya bare yanzu ga nan so nake tsaya an ci oban dan